ومقداره العظيم. kafin da gabata jiya mun ji shehu tijjani radiyallahu anhu ya samu fatkul akabari a abu samgun inda ya sadu da kakansa sallallahu alaihi wasallam ya mai bishara da abin da ya mai bishara da shi na cewa shi ne magadinsa masoyin shi kuma ɗanai ne kuma ya bar duk wasu askarai na wasu waliyai shi ne zai tarbiyyantar da shi shi ne zai mai lamunin dukkan komai. وعزم النبي للشيخ بأن يلقن الأنام ربه الحسن وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع الاستغفار ثم براس القرن تممه له أحسن تتميم بذكر خيللا فلاحت أنواره الهدى عليه وبانت أسراره الرضا لديه وفاق في الخيرات كل عارف لظرفه من منبع المعارف وفاد بالعلم اللدني ولا أتى لشيء بقرة إذ حملا كم آية فسرها يوما بما قصر عنه شاء من ومن تقدم. نعم. وازن النبي للشيخ a nan kasar abu sambon alaihi salatu wassalamu ya izini ga jikansa shehu tijjani bi an yi laƙilal anama cewa laƙana mahalitta wurda wal hassan wannan wuridi nashi keɓantacce. abu sambuna ne ya sadu da shi ya mashi izinin ɗariƙa ta tijjaniya farkon abin da ya mai izini da su kuma sannan ya ce ya mai izini ya bayar da su ga kowanda yake bukata, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, inda yana bukata to a mai izini da izinin manzan Allah. Wa salatu na al-muktari shine salatin mu ga manzan Allah hairul anami shi ya halitta mu al-istighfari ta da istighfari ko da masu shehu tijani su ne fara samu izinin su. Alayhi salatu wassalam ya ce me kullum kan istighfari 100 salati 100 da sahe kuma da yamma kai istighfari 100 salati 100 to wannan su ne abinda nin ma izini ni ma lamuni a kai kuma duk mai so kai mashi izini. Summa bi ra'sil qarni sannan da qarni ya cika ana 1200 shoti yani ya samu shekara nawa kenan a rayuwa 50 yana ɗan shekara 50 daidai to tammamahu ya cika wuridin nan nasa gare shi lahu gare ya cika masa wuridinsa a sanata timimin mahi kyawun cikawa da zikirin hailala da ambaton hailala ma'ana da an ka cika shekara 100 aka hijira ta hijira 1200 yana ɗan shekara 50 sai alaihi salatu wassalamu ya mashi izinin a cika da hailala sai aka koma ana istighfari 100 salati 100 hailala 100 sahi da yamma to wannan shine to ana nan cikin halin haka falahat anwarul huda alaihi hasken shari'a bayyana ga shehu tijani wa banat asrarul lillahi ladaihi wato asirrai na yarda ta Allah duka sun ka bayyana ladaihi gaban shi wato aka samu haske na shari'a mutane na ta kwararowa kowa zuwa ya kai yana karɓar ɗarikar tijaniya kowa zuwa ya kai yana karɓar ɗarikar tijaniya sannan yarda ta Allah ta tabbata ta bayyana kowa da gani shehu tijani akan abin da yake zai ga lalle wannan wani bawa ne da Allah yarda da shi wa baqa fil khairati kullu arifi ya ɗaukace dukkan masanin Allah a cikin samun alhairai na halara ta manzan Allah. Shehu Tijjani ya samu abin da wani wali bai samu ba ga alaihi salatu wassalamu. Saboda mi ligarfi saboda yana kamfata ne mimman ba'il ma'arifi daga mabubbuga ta sanin Allah saboda yana karɓa ne daga annabi. Wani sai ya karɓa ga wani ya karɓa ga wani wancan ya karɓa ga wancan har a kai ga wanda ya karɓa ga annabi. To shi ko daren ne kai tsaye yake karba abin da yake karba daga manzan Allah
to saboda haka ne ya ɗaukake duk wani wali wanda ba shi ba. wafala bil ilmil ladunni ya kwaranyar da ilimi ladunni. Mana lokacin da Shehu Tijjani ke bayani za ka ji abin da yake hitowa daga bakin shi wato wani irin sani ne na baiwa ta Allah, wa allamnahu ne min ladunna ilma. Yana kwaranyar da ilimi ne daga abin da yake kwaranya daga halara ta Allah. Ilmi ne wahabi, ilmi ne na baiwa. Wala ata li shi'ibin bai taba zuwa ga wani sashe ba. Is hamala wala ata li shi'ibin kunnatin is hamala. Wala ata bai taba zuwa ba lishi'ibin kunnatin ga wani sashi ga wata tsololuwar daraja ta izmi iskamala lokacin da ya zubar da abin da ya zubar. Mana baya barin wani abu da za a cewa ga an rage kaza ba a same shi ba daga Shehu Tijjani. Kam ayatin fassaraha, saboda mi da yawa aya Shehu Tijjani ya fassara ta yauman nan wai ga wannan lokaci bema da ita irin bayani na abin da yake sha'auman takaddama fage wanda sun ka gabata kasura anhu sun takaita da gabarin wannan. Da yawa Shehu Tijjani yamma wata aya fassara ta alkur'ani da abin da wanda sun ka gabace shi na manya-manyan malamai ba su yi bayani irin shi ba, kamar irin misalin nan da ake yawan kawowa na fassara a abin nan ne wa ma makhafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kaga ba a taɓa je irin fassara ga wani malami irin fassarar da Shehu Tijjani yayyama mutumin da ya ce in wanda ya ga jaka kuɗin shi ta ɓace in ya ba shi ɗan aljanna ne, in ko ba ɗan aljanna ba ne matar shi ta saku. Kaga ba ta sanin wanda ya baki ba. Duk malaman da an ka zo gari su ce ai shi kenan magana ta ƙare, a aure ya ƙare, ya za a ga ɗan aljanna nan duniya. Amma haka da Shehu Tijjani ya zo saboda wafala bil ilmin ladunni, yana kwanayyantar da ilimi ne ladunni, sannan kam ayatin fassara ha da ayar fassara ta bai ma kasura anu sha'aman takaddama da abinda fagen waɗanda suka gabata na malamai ya takaitu zuwa ga cimma wannan fassarar, to sai ce a aidan aljanna ne shi wanda ya bayar da jakar kuɗi, shi kuma wannan matar shi tana nan mata ta yi. Aka shirya taro gaban sarki Suleiman, tuna shi ma malami ne na gaske, ko da fanni na ilimi sarki Suleiman ya sani, ba abin da sarki Suleiman bai sani ba. To aka taru gaba ne a ce ga abin da wannan bako malamin da ya sauka da ka saukai ya ce ya baro ta. Aka taru ana mamaki, duk malamai sun hankalin su ya dauku. To sai Shehu Tijjani ce a magana haka take. Sarki ya tambaye ce tabbas shi dan aljanna shi kuma matar shi tana nan mata ta aure. Sai ja wannan aya ba ma kafa maqama rabbi wa nahana sa'an hawa innal jannata hiya ce to Allah ne ya hukunci ba ma Ahmad Tijjani ba. Duk wanda ya ji tsoron tsaya gaban ubangiji shi ya hana ma ran shi abin da ta kaso dan aljanna ne. Yace akwai abin da zai kaso kamar kuɗi, ita za ka dan aljanna ne, shi kuma matar ta mata ta. Duk malamai sun ka yadda ko ka mata wata yi. To in ka koma cikin Jawahirul Ma'ani za ka ga irin yadda Sayyidi Ali Harazim ya kai cinto wasu ayoyi na alkur'ani da sun ka zabtu ga fassara, sai Shehu Tijjani ya bayanin su. Ko kuma wasu abubuwa na hadisai da sun ka gajiya, malaman hadisi suka gajiya wajen za a hitar da ma'ana, Shehu Tijjani ya fassara su. Kamar hadisin cewa Allah zai aza kawon shi a wuta, shikenan sai ta kakakakakaka, shikenan sai ta cika, bayan an ta zuba mata wata kula halimin mazidin, halimta la'ati wata kula halimin mazidin, halimta la'ati wata kula halimin mazidin. Shehu Tijjani ce ai ba wata kafa ce ga Allah da zai azaba, halitta ce zai ta ƙarshe. Su ba su bauta ma Allah ba, ba su saba ma Allah ba, tunda Allah da wanda ya bauta mai da
da ya saba mashi duk bayan shi ne, wanda ya bauta mashi ya bashi aljanna ne don falala, wanda Allah ya sa shi wuta ya sa shi wuta don adalcin shi. To sai aka yi wanda sai halice su ba su ibada ba su yi sabon ba, sai a jibga ma wutar, da an jibga mata sai ta ta ce ta ce ya ce to shine ba kawa ba ce. To in ka za ka yi ta gani abubuwa da Shehu Tijjani ya fassara na yin Qur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka tabbatar da zaman shi malami. Wata rana Shehu Ibrahim a cikin Jahir Rasa'il an kama shi tambayoyi daban-daban sai aka ce mashi wai akwai tambayoyi da Hakimin Tirmizi ya ce babu wanda zai ansa ta wayannan tambayoyin sai Hatimul Auliya. To so haka nan wai ya Shehu Tijjani ga bai amsa ta ba, shi da sa suke inkari, shine Hatimul Auliya. Ya ce to shi ba dan ladabi ga Shehu Tijjani ya yi shiru bai ce komai, ai da ya fassara musu da almajirin shi kaji abin da shi ya ce da ba dan ladabi ba da shi sai ya fassara musu ya amsa wayannan tambayoyi, tunda shi almajirin Shehu Tijjani ne. Amma tun da bai ce komai shi ma bai ce ba, haka magana ta to ganin mamun mai sauri ya ce wa kama hadisin gamilin ma'anar wa kama hadisin da yawa hadisin manzan Allah gamilin ma'ana wanda ma'anar take mai zurfi, ta yi zurfi sai an yi lalabe kwarai a iya gano ma'anarta. Bayyana Shehu Tijjani mai da shi abu hili hatta ba da sana haska abin ya bayyana, ko wato yara kankana irin su Nazir duk sai su gane abin da ake nufi. Shehu Tijjani ya buɗe shi sosai yadda kowa ma zai gane ga abin da annabi ka nufi. Wa kam li hadha shay mi ibara, da yawa Shehu Tijjani ke da fassarori wayanda yayi halla biha mustashkil al ishara, ya walwale wani abu da ya rikitar na ishara da wannan fassarar. Kamar irin ma a cikin wato su malaman sufanci za ka isko kuma Hawai Saidi Ali Harazimi ya kawo abubuwa na maganganu na sufaye wanda aka rasa ya za a yi afin sai Saidi Ali Harazimi ya gabatar da su ga Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya mai bayanin ai ma'anar su kaza. To ga sunan, to duk wannan ana samu. Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa karama, Allah ba mu albarkacinsa. Ashe da sauran lokaci to mu je. وجعل الناس من الأبصار يأتونه محبة الأسرار من هذه طريقه السنية ونازل بهجته السنية تراه مثل كعبة المشرفة يوم الطواف أو كمثل العرفة من فجعل الناس sai mutane na haɗu min al'aƙadari daga sasannin ko'ina, sasannin Algeria ya tunahu suna ta zo Shehu Tijjani ma batul asirari don son su samu sirri na kusanci zuwa ga hadaran manzan Allah. Duk wanda ya ji labari ya ce kai wani babban malami ne ya bayyana gaya can ya bayyana. Duk wanda ya zo mashi tambaya ko tambaya dubu ka zo da ita sai ya baka amsar ta nan take ba tare da wani dogon tunani ba. Ai wani malami ne ya bayyana kai waliyi ne salihi, akwai karama nan take za karamomi na irin bayan Allah tare da shi. Labari ne da ya game ga malaman zahiri su ji labarin shi na ilimin zahiri, ga malaman baɗini su ji labarin shi na ilimin baɗini. To kowa sai zai na zuwa, malaman zahiri su zo, malaman baɗini su zo, kowa yana ta zuwa da Shehu Tijjani. Min ahizin ɗariƙa hussaniya, daga wanda yake ya zo ne da ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya shi ma ya samu wannan alkhairin. Wa nazirin ba ta hussaniya, da kuma wanda ya zo domin ya kalli kwarjinin huskar Shehu Tijjani mai haske. Wani kyawun da ake ce sannan wani irin kyau gare shi, sharifi ne kamar kyakkyawa ba. Ai kamar da kai ana siffanta sifofin kakansu annabi, haka in ka gani za ka ga sifofin annabi bai halitta shi kaza. To wani sai ya zo don ya kalle shi, wani kuma ya zo don ya karɓi ɗariƙa shi. Haka dai mutane ko ina zuwa haka, wayannan su zo su yi ta, wayannan su zo su yi ta, wayannan su zo su yi ta, haka ake.
wasu na shiga wasu na hita ke, wasu sun shigo sun hita aka kitai. Tarahu kana ganin shehu tijjani misal ka'abatul musharrafa, kamar ka'aba abu ɗaukaka ma daraja. Kaga shehu tijjani da kasan ka'aba dukkan tahi za a ga wasu na shigowa harami suna sauka hili nan, wasu na hita, wasu na cikin dawafi, wasu sun kare za su sa'ayi. Haka nan shehu tijjani ke kullum a gida, kullum mutane zuwa su, wasu na hita sun karba sun hita, wasu su shigo domin su karba. Yau ma dawafi ranar da ake yin dawafi irin na ifala, au ka misal arfa, ka ce ma dai kamar dai ranar arfa, idan kasan ranar arfa take haɗuwa mutane su haɗu, haka za a ganin shehu tijjani mutane haɗuwa a zawiyar shi. Ya shu ila anwarihi sa'idu, a sa'idu mai arziki ya shi na ɗaukar da gani ila anwarihi zuwa ga hasken wilayar shehu tijjani, sai arziki ya ɗauke shi sai ta karɓi ɗariƙa ya sallama ya gaskata ba ja. Wa anhu ya ashul jahilul maridu ko aljahilu jahili almaridu kan garare. Wa anhu daga barin shehu tijjani shi kuma ya ashu yake yin dunduni, sai ki daukar da gani zuwa ga shehu tijjani sallallahu alaihi wasallam. To wannan jahili ne, bai san komi ba, kan garare ne, bai da arziki. Shi kuma mai arziki sai daukar da gani ya kai zuwa kallon yaya don ya samu wannan arziki. Wa kullama atahu hibbun haji yajidu kasayyibi sajjaji, yajidu kasayyibi sajjaji. Na'am, sai me? Halisa isanin wa mali rama, akarama rabbuna bihi zawil zil umma, akrama rabbuna bihi zal umma. Halisa isanin wa mali rahama, akrama rabbuna bihi zil umma. Na'am. ثم إلى فاس مدينة الفخر زعن في عام 13 وزين ببهدة التجاني في العام 6 ربيع الثاني، في العام 6 ربيع الثاني. نعم. وكلما أتاه حب دوان da lokacin da masoyi ya zo wa shehu tijani haji yana mabukaci, ya ji su zai samu shehu tijani. Kasayi bai tamkar wato girgije as-sajjaji mai zubar ruwa. Shehu tijani ba ta zuwa gidan shi da bukata ba, face sai an samu yayi ta. Shi yasa ce shehu tijani jamun ramadin. Kullun tukunya, wutar tukunya ba ta mutuwa a gidan shehu tijani. Ana sauke wannan abincin sai a aza wanga, ana sauke wanga sai a aza wanga, har ya zuwa dare. Za a kai rabin dare ana taron baki, ana hito da abinci, ko da za a gama sallar asuba za a zo a sabon tukunya, waccan wutar ta da ba ta ta mutu ba. To haka shehu tijani yake, shi ne sa kullun ranar alhamis daren juma'a za ka isko shehu tijani, duk wanda ya kwana a bas bai da gurasa ce, to gidan shehu tijani zai ci. Duk swaya alhamis da juma'a akwai gurasa wadda ake ci gidan shehu tijani. Sannan akwai duk lokacin da za a samu harkar wata wanda yake raba buhunan alkama, sannan akwai lokutan da kuma kawai bayi zai sai ya yanta. To sai haka nan wa kullama atahu hibbun haji ya ji duhu kasayi bis sajjaji. Halisa ihsani, ko mai tsalkakken alheri ne. Shoti ne bayan abu ba don Allah ba, bayan abu don a biya shi, don ya ma abu jana ya kai wataran ai za ka yi mai sakewa a ba shi wuce jana. Duk abin da zai yi don Allah zai ma, shi bai jiran kai mai sakewa ga abu, kuma bai son iyan ma kai mai sakewa, bai jiran ta daggare ka, kuma bai zaton ta zuwa gaba ka zo kai mashi ta. Kamar yadda wata rana wani makiyayi ya zo da raƙumman shi sai ya ɓanna gonar sarki Suleiman. Da ya shiga gonar sarki Suleiman da raƙumma ya ɓanna, sai ya zo gidan shehu tijani jin an ce
wai shehu tijjani ya saba da sarki suleiman da ya zo sai zo da dabbobin shi da yaran shi kankana har da wanda suke na goyi wanda sai suka koma gehen za suka tattara cikin rana shehu tijjani ya ci sallah zo ya ce wancan bayan allah mi ta da su a ce ai larabawa ne yan kabila kaza su koda ma in suna cikin hali na bukata a taimake su to ba zuwa suka su yi magana ba sai sun zo da siffa ta kaskanci wai sai sun shiga rana sannan sai tiyani ce a ce duk su koma inuwa ba haka ake yi ba ai haka nan ma da suke yi Allah na kama su da haƙƙin dabbobi da suka zube cikin rana akwai kaji akwai agwagi duk an zo da su cikin rana an aji ya ce to Allah na kama su da wannan haƙƙin to mi aka yi sallah aka dawo to mi kuke so a muku ne suka ce sun ji an ce yana tare da sarki suleiman shine suke son ya taimaka musu yi sarki suleiman magana dan a yahi musu abin da aka musu sai shehu tijjani ya gwada musu komawa zuwa ga allah sai ce lalle sarki suleiman almajirinsa ne amma bai mai magana in su yadda zai roƙa musu allah shi ya ubangijin sarki suleiman allah ya kuran ya abin to sai suka ce to sun yarda sai shehu tijjani ya yi musu addu'a ya musu addu'a suka yi godiya ba barorin ba sai ga sako daga sarki an aika dogari ya ce ya same su waɗanda na yi ɓanna na sarki ya ce ya yaƙi to halis isa ne ya musu ne ba don gobe su kawo mashi wasu ɗan kuɗi ba sannan wa mahalin rahama shehu tijjani tsintsan rahama ne ga bayan allah ta kowane hali domin ya zo muna da wata irin rahama keɓantatta daga manzan Allah ta salati da istighfari salati da la ilaha illallah akwai rahama ce ke gamamma istighfari salati da hailala rahama ce gamamma da Qur'ani ya umarni da istighfari ya umarni da salati ya umarni da hailala hadisi ya zo da wannan irin umarni to amma sai aka zo da wani keɓantacce na da izini na manzan Allah za ka shi ta yanci tsan rahama a karamar rabbuna ubangijinmu ya girmama zul'umma wannan al'umma bihi da zuwan shehu tijjani rahama lokacin da annabi ya bashi wannan ɗarika sai ce mashi gata nan in ka so ka rike in ka so ka bayar shi yasa shi a cikin ce mali bilalin kila qala li qila li hazal bahari an bilalula ta sha min zajar shi ta cikin rabbana ya rabbana habli ila bi wata to shoti yani shi a cikin ya kawo sai yace ita wannan dariƙa shoti yani Allah da annabi ya bai tana matsayin makamin annabi Dawuda haza a dawuna famnu na wamsik bi gairi sabi in ka so ka bayar in ka so ka rike a ce in ka so shoti yani wannan izini da mun kai ma a karki abunka da kai sai ƴaƴanka zuri'arka ku kadai cikin wannan jirgin ku shige in ka so ka bayar to shoti ya sa tsara masu ya bayar kowa da kowa sannan yin cewa yadda annabi alaihi salatu wasallam ya ce a fi bilalun la tasha mizil arshi ikilala to haka shehu tijani annabi ya mai lamuni duk abin da ya zo shi sai ya ta rabawa ya ta ciyarwa duk bukata ta zo a yi ta kowa a yi sai su shikenan bai hana zuwa an jima Allah kuma ya sake ba da wasu to haka shehu tijani ke to shi yasa sai ya ciyar da wannan arzikin to Allah ya girmama shi da wannan to da shehu tijani duk wannan bayani da muka yi na irin mutanen da na zo mai duk ana abu sambuna zaman da yawan shekara 17 kami ya tashi zuwa fas to sai mu tsaya kanan Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya kara ma shehu Muhammad al-Arabi bin Sa'ihi da shehu Tijani ibn Baba Allah ya kara musu yarda Allah ya kara musu karama a cikin kaburburan su abinda muke karantuwa daga bakunkunan su Allah ya amfani mu da shi Allah muna tawassuli da kuma shehu Tijani da sirrin izinin da annabi ya mashi da sirrin istighfari da sirrin salati da sirrin hailala da dukkanin almajiran shehu Tijani da sahabban shi da halifofin shi na bayyana da na ɓoye tun daga zamanin shi har zuwa halifansa na ƙarshe Imamul Mahdi al-Muntazaru da abin da ya dame mu Allah ya maganin shi ya yayi dukkanin damuwa
taimake mu taimakonsa ya biya da dukkanin bukatunmu yadda da mu da yadda shi fata da salatul fatihi fata da salatul fatihi آمين